Bayan ka kalli wannan bidiyon, ba buƙatar ka sake zuwa banki saboda kana buƙatar a tura maka da account statement, wato tarihin abubuwan da kai na hulɗa na banki. Idan kana buƙatar a tura maka account statement, za ka iya ɗaukan wayarka ko kuma kwamfutarka, matuƙar akwai intanet da kanka za ka iya tura adadin kwanakin da kake so ko kuma watannin da kake so, ba tare da ka sha wahala ka kashe kuɗin transport ko ka je ka hau layi a banki kana ta jira ba da sauransu. A wayarka minti 1 zuwa 2 ka kammala, kuma zai shigo email ɗinka ne tare da signature da kuma stamp wanda zai tabbatar da cewa daga banki yake, kuma duk inda ka je za a karɓa ya amfani da shi. A don haka ga yanda za ku yi cikin sauƙi. Idan kuma da neman ƙarin bayani ko tambaya, mu haɗu a comment section. Yadda ake tura account statement idan kana amfani da application ɗin GT World ta wayarka. Da farko idan ka buɗe application ɗin kamar haka, sai ka zo ƙasa inda aka ce wannan fund account ɗin, sai ka tura shi zuwa hannun hagu. Gashi ƙarshe ko account details, sai ka taɓa shi. Sai ka ƙara turawa zuwa hannun hagu, gashi statement, sai ka taɓa shi. To gashi nan statement to self, idan za ka tura wa kanka da kanka kenan account statement, sai ka zo ƙasa. In ka duba nan farko gashi nan account number ce, to misali idan kana da savings da current sai ka zaɓa account ɗin da kake so. Idan kuma a'a iya account ɗin kaɗai ne, shi kenan gashi ya fito. Sai ka zo ƙasa inda aka ce period ɗin nan, gashi nan start. Misali muna so daga farkon wato watan October kenan ko? Sai mu zaɓi October 1st, sai mu danna OK. Sai ka zo end date zuwa ƙarshen October, sai mu zo zaɓa gashi nan 31st October, sai ka danna OK, sai ka danna send. Gashi nan your statement was successfully sent. Ga email ɗinka a ƙasa, in ka danna done, shi kenan sai ka rufe shi, sai ka je ka buɗe Gmail ɗinka kamar yadda muke gani a haka. In ka buɗe Gmail ɗinka shi kenan za ka ga ya shigo a nan gurin. To wannan shine yadda ake tura account statement ta waya.